Allah kawo kasuwa. Me rake? Allah ya biya gayi. A ya kake a garin? Kwana biyu baka shigo ba. Wallahi na yi tafiya ne. Na Abuja. 5 years of madness. Ya raken za ka siya ne? Eh mana, nawa wannan? Wannan? Eh. Wannan 600. 600? Eh. A to wannan wata bakan kare ba fa. Wannan? Eh. Hawa 500. 500. A me sauki? Ya wofo 100. A zan dai baka 300 dai. 300 zan biya raken nan. Sai fa gayi na ne. Ka bada 350. Zan dai baka 300 kawai a sallama mu. Kankare mun ba testing ba yi kaman dandano ba. Sai ka ce baka san darajar kwastoma ba? Kana burge ni fa. Ni na ruwa na. Kana cin kuɗinka. An ban cikin ya ba zai ci. Ai ni ina cin kuɗi da gannan. Yawwa, ka gama? Na gama. Gaskiya kana da tire isori ka fere. Kai sauri mana da Allah wanda bai san darajar kwastoma ba kawai. Zan me nake so? Na. Ba dai raken da na siya bace? Yanka ta ƙanana ƙanana. Yawwa gayi na gama. Ka gama? Yanzu ka san me nake so da kai? Yawwa gayi. Yanka min ta 20. Ta 20 za ka yanka min. Yanka min ta 20. Dan dabba ka siya. Ta 20 ba siyaran yi ba? A to ba za ka ce min ba kawai shi kenan.